ya wane ne ni ne dambujan Kano abba ya salati dambun Kano dambujan Kano oh dambuje shi ne shalanci dambuje ni ne to da Allah kana ji na ya za a yi gurin sakamakon nan ka canja result din nan saboda kotun nan fa na ga sun maka gaskiya suke so su yi wa iyazu billahi dambuje na'am zan baka miliyan 17 dambuje wadda miliyan 17 mi ya ai lumo ko kuma ka rado in yama bikinin ka da ko kaji dambuje na'am wa iyazu billahi kamar yaya ni mutum ne mai daraja kana ji ina ji ni mutum ne mai daraja din na san wannan ajiye ta a gefe ina ji to ba zan iya ba na fi tsoron Allah da duk wani mutum da kake gani inna lillahi shi mutum mai daraja ne a koda yaushe kuma ba zan bata sunana ba akan wata 'yan miliyan ɗinka kaɗan kana ji ritanin ofisa ya za a yi yadda za a yi ku taimake ni a kotun nan saboda na fahimci gaskiya suke so su yi zan ba da duk abin da na mallaka to ka rike in ka sauka kaga ka dan samu abin da za ka kai baki kana dan ci ni babban aljihu ne da ni ba karewa ke yi ba to koki kai koki ina tura maka ne ina a ciki kai koki rike nan wai kai da kaje kotun nan ba me kace musu to ni da naje kotu ma ai turanci suka yi ta ina cewa yes tunda suka fara turancin farko na so na gane na tsakiya na so na hau hanya ana yin na ƙarshen sai na rikice sai na ta cewa yes a ƙarshe sai na ɗora no sai suka ce na yi waje wallahi tallahi nake gaya ma da na so in ce maka ma mu inda wani yan sara na sun mu koma saboda turancin akan mu faɗan ƙanƙani ne wato abin da na fahimta ta koki kana kimina cikin wannan akwai wani magana ce ta gaskiya dana bari tambaye ka tambaya ɗaya zan yi maka ai dai mafita muke nema ko na ce mafita muke nema za ka iya fidda ɗaliban jihar Kano 370 ƙasar waje to ka san abin da kamar wuya kuma ai kamar abin da ɗan wannan ba mu gane abu da kamar wuya burguwa da wurin nesa ba ɗora ta wulbaro ai za ta je ai kawai ka ba da amsa in za ka bayar in a wani ansa hukku ansa in a wani ansa kuma sai ka yi haƙuri to me wata uwa ta kide miki shi isa mi halana ne Kano kin zaba ta kana so ka ce cin amanar ka akai wati wallahi to bari in gaya ma babu wani babban maciyin amana babu wani babban munafiki sama da kai domin kai ne ka fara cin amanar madugun tafiyan nan tamu kuma kai ne ka fara cin amanar dan Musa bin Allah dan mutumin da ya ci amana ko sai amana ta ci kuma bari ka jin gaya ba ka ganni da ka ganni wallahi tallahi ni kai na zan tarka Allah ya ki fahe da komanda kuma komanda sai da tsirara dan uwarka wallahi sai da tsirara magana wannan fa da kace fa a je rantsuwa Qur'ani ka san madugun su ce yawa shi ne magana da Qur'ani abin da zai shafe sai muna saba ki kana dauka ba shi yasa mutane ma da biyu wannan yana ɗaya daga cikin mu maganar a kotu ai kiran tsewa ne ni na rantse na san Qur'ani fa ba abu kariya ce ai ba zan aika na ce ni zan yi alwalar wani idan tsefu suka ce ba taɓa haka ba na fa dade da gaya ma fa akwai matsala in ka bari mu hadi shigo garin nan ka bari kuma ya zo gaba daya har gitsa kana ji na madabal ka gaya masa cewa ni idan ya neme ni ya rasa na yi gidan madugu saboda ni na riga na gane gaskiya wannan tsari na maganan nan na mai girma zaɓaɓɓe kuma wanda kanawa suka tsaya suka jajirce suka ruwa suka yi tsaki wallahi dadi duk inda na je sai ta nuna ni da hannu wanne ne wa mutane ne zan zaka ci da bari wallahi abun kunya kuka kai har ki wannan magana sai da baban ki kuka yi abun kunya kuma tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa zai da ka wallahi babu ruwa na kai da tsohon ki ne ba dama mu fita sai daga ana ta nuna ni da hannu ni ban san ne wa mutane ba kin fi kowa sanin abin da kika yi ai baka sani ba bari gaya miki fati kin fi kowa sanin yadda kika aikata a kasar nan yan iska fararo kika yi gabi wannan yarka ce ba ba ruwanka fa yarka ce ba ba ruwanka to bari ka jin gaya ma ka san tun da aka bar kari tun ranar tibani ai tun
tun da na ga shamuwa a jihar Kano watan bakwai bai kama ba na san akwai matsala kuma auren farko da kuka yi a nan kuka yi wa shi wato tirejari din jihar Kano kuka yi masa wanwar sai dai Allah wannan auren fa Allah ba zai kyale ba domin an yi fariya kuma kuna cikin illal mubazzari na wallahi menene illal mubazzari da ka jawo mun yanzu a cikin dare abun kunya ya wuce wanda kika yi rawa tsirara da ke da samari a ruwa kana so ka ce sun yi sai kana so ka ce sun yi a wilo ke wannan gwamnati wannan gwamnati ta ba gaba ɗaya ba masu daraja a cikin ta dan sanansi mu je da Allah dan sanansi yan salansi mu je ba ka gane hanya ni ka ga nan za ka yi nan za ni sai ma mun fada a kotu tukun sai ma mun fada a kotu yan salansi ya hada ba ka da Thank you very much, for this short drama.